Wai ina masu ruɗin cewa Amurka za ta kawo ma Kiristocin Najeriya gudunmuwa domin ana kashe su ko? To nan za ku tabbatar da cewa maganar ƙarya ce. Ƙasar Venezuela ƙasa ce mai ɗimbin Kiristoci, wato majority nasu Kiristoci ne, wanda shugaban da komai Kiristan ne a ƙasar. Amma ku duba yadda Amurka ta kai musu hari ba tare da ta kiyaye da cewa sai an fitar da Kiristawan ba ma, amma shugaban ƙasar za ta yi. Sannan ku sani shi shugaban ƙasar Venezuela ɗin me ya sa Amurka ta kai mishi hari? Ai ta Amurka wai ƙaryar da ta yi cewa, wanda kuma a ƙaryar ma ko BBC sun faɗa sun ce babu proof da cewa ita ƙasar Venezuela tun 2013 ta dinga sakin prison ɗinta, ta yi emptying ɗin prison, wato ta sallama duk ɗan gidan yarin ta sun samu shiga Amurka, kuma shigan da suke sun shigo da ƙwayoyi da abin nan da sauransu cikin ƙasar Amurka. Kun ji wannan abu ya zama ƙarya, amma a zahiri mu abin da muke gani da duniya ake ganin yasa shine ita Venezuela tana da reserve na crude oil mafi girma a duniya, wanda total ɗin shi ana ganin cewa barrel ganga na mai biliyan 303. Duniya babu mai ma'adananta. So Trump yanzu ya zo ya ce su za su mulki Venezuela har zuwa lokacin da suka ga ya kamata. Kenan za su yi sata a Venezuela har su ji sun ƙoshi, su bari mutanen su tafi. Saboda haka maganan wai Amurka tana son ta taimaki Kiristan a wani duniya duk ƙarya ne. Ku duba Gaza mana ku gani. Gaza babu Kiristan ne a Gaza, amma Amurka ta sa kai hari ana kashe da musulmin da Kiristan ɗin a Gaza. Me yasa za ta kai yaron ba ta cire duk Kiristan da ke Gaza ba ta bashi mafaka a Amurka ba kafin ta kai ma musulman hari? Ko kuma ku duba ku ga yadda abin nan suka ba da ban a cewa ka a shigo musu ƙasa na Najeriya. Mafi akasari suwa ke zuwa ƙasan Turan, Kiristawan sun fi zuwa, amma kaga an dakatar da su, wanda ya kasance kaga ba so ne na kowa ba. Da gaske ne ya ce sun dakatar da musulman Najeriya sai dai kawai Kirista su shigo. To saboda haka ina so da musulmi da Kiristan na Najeriya ku san wannan maganar gaskiya. Amurka ba ruwanta da kowa, ita kawai inda za ta ci riba ita ta damu da. Saboda haka Allah ya yi mu tare, a zauna tare, babu rabe-raben kai, a samu mafita shine ya dace da mu. Ba wani ƙarice-ƙarice na Amurka za mu ɗauka mu ɗaura a ka ba. Allah samu dace.